Assalamu alaikum al'umma, sunana Salim Africa. Ku biyo ni a YouTube channel dina ko Facebook ko Instagram ko TikTok mai suna Salim Africa TV domin ganin complete wannan bidiyo ta ban al'ajabi na go. Wannan yaro da kuke gani yaro ne dan yankin Europe da aka haifa da fuka-fukai, yayin da iyayensa suka yi kira zuwa wani likita domin a ga za a iya cire wannan fuka-fuki. Bayan an yi x-ray aka tabbatar musu da cewa idan har aka cire wannan fuka-fuki zai iya riskar abin da zai taba bayansa, ma'ana ƙashin bayansa. Suka yi haƙuri suka bar wannan yaro, yayin da yana girma shi ma wannan fuka-fuki yana girma. Daga bisani sai suka yi haƙuri, fuka-fuki na girma, gashi na ƙara fitowa, sai suka yi kawai yanke hukuncin cewa su haɗa mashi irin abin nan wanda ko da ka tashi ka faɗi ba za ka ji ciwo ba. A haka yake tashi ya yi sama ya dinga wasansa, abin ban sha'awa, ikon Allah sai kallo. Yaro mai suna Ricky a haka suka fara fita da shi, al'ummar gari suna kallo suna ganin abin ban al'ajabi, abin kaga baturen mutum. Aka shiga supermarket, yayin da duk lokacin da aka shiga sai ya dinga tashi sama yana yawo, gwanin ban sha'awa, ana kallo sannan kuma ana yi masa bidiyo. Sai dai me ba za su sake shi ba ya tafi don ganin kansa, sai dai sun hada da sa masa zare, domin yaro ne bai da hankali ko kuma ilimin da zai iya tantance inda ya kamata ya je da inda bai kamata ya je ba. Haka yake ta baiwa security na duk inda suka je wahala, domin me suna son su kama shi kuma ba zai yi ba. Daga bisani dai wannan yaro mai suna Ricky baiwa ce daga Ubangiji. Wannan yana ɗaya daga cikin alamomin tashin duniya. Ricky yaro ne kuma mai fuka-fiki. Ina maku fatan alkhairi. Ni ne naku Salim Africa. Ku danna min subscribe a YouTube channel nawa mai suna Salim Africa TV. Na gode. One true time I